Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So kamar yadda na muku bayani, na gaya muku idan mutum na son zai yi withdrawal a Akful ɗin nan, sai ya yi na deposit na $21 ya sai miner ɗinsu na kwana uku. So abin da za ku yi shi ne, za ku ga already kuna da $9 a balance ɗinku, sai ku zo nan inda aka danna transfer in. Da kun danna zai kawo kuna sai ku ƙara danna transfer in. Shikenan za su ba ku wallet address. Za ku ga akwai TRC20 akwai TRC20. To TRC20 da TRC20 za ku yi amfani. Za ku ga sun ba ku wallet address daga dare nan. Ko sai ku danna copy wallet address. So da wannan wallet address ɗin da shi za ku je ku tura $21 zuwa account ɗinku. So yanzu na yi copy, zan je na tura $21 ɗin. Ok. Ya kawo ni cikin OKX. Yanzu zan tura $21. Make sure har da charges abin da ake so ya kasance $21 ku tura, kun gane? So kamar yadda kuke gani ga yi nan ya ɗan yi na tsaye da bidiyo ne. So already yanzu na riga na tura. Bari ku gani. Kun gani $21 ga yi nan yana pending. So da ya gama successful, za mu koma cikin dashboard ɗin. Nuna muku yadda za ku sayi miner ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu na ga notification deposit ɗina yi successful. Bari kun gani ga yi nan $30 ya cika shi. Da ina da $9 ne deposit ɗin $21. Kun ga ya zama $30 yanzu. So abin da za mu yi, zan je na siya miner ɗin. Ina zuwa daidai nan wajen. Za ku ga akwai miner na $30 ga yi nan. Kun gan shi? So kawai mutum zai danna. Ana dannawa zai kawo ka nan haka yana ɗan loading. So kamar yadda kuke gani yana kawo ku nan page ɗin. Za ku ga akwai option guda biyu. Akwai 1 day, akwai 3 days. Ku tabbatar kun lura da nan wajen saboda a nan wurin ana yin mistake. So sai ka danna na 3 days ɗin nan. Kana danna shi daga daidai nan wajen za ku ga inda aka sa purchase quantity. Kawai sai ka danna 1 a wajen. So kana sa 1 kawai sai ka danna buy miner. So kamar yadda kuke gani ga yana successfully yana mining. To after successful 2 days zan samu 2.52 profit. So already kun san ina da na yi deposit da $9. Sannan kuma ga $21. Kun ga already $30 ko. So after 3 days ina za mu samu kusan riban $32.52. In kai withdrawal za su ɗauki $52. Za su dawo maka da $32 chip. So that means after 3 days nan za ka samu riban kusan, kun ga nawa kenan. Duka nawa kai deposit $21. Kun ga ka samu riban kusan almost $12 ko $11 ne whole. So ga $9 ɗinka ga $21 ɗinka duka za ka cire, sannan kuma ga profit. So haka wannan abin yake. Kawai da aka dawo kan balance ɗinka da aka bashi after kwana uku